Bara na kira wannan gara. Yau akwai cuta a garin nan. Na rantse da Allah banda dai babanmu ya isa da ni, shi ya haife ni, babu wanda ya isa sa na zo nan gurin a ranar nan ina kula da wuta ba wallahi Allah. Kawai jin dai babu yanda zan yi ne wallahi Allah. Hello masoyi. To, yau kuma? Ya kake? Lafiya kalau wallahi, ya gida. Lafiya kalau baby. Ya akai? Lafiya kalau. Kawai na kira ka ne in ce maka ban yi dinkin sallah ba, ban yi kitso ba, ban yi lalle ba. Ha? To kin ga da Allah dakata, full stop. Da zaki ce dinkin sallah, lallan sallah, fulawa da kayan sallah. Ni ma ban yi lallan nan ba. Kuma ai sai gida ta ƙoshi ake kai wa jeji ko? Ka ma bani dariya, ai bai kamata ka faɗa min haka ba. Ai dai ka san ni mace ce, kuma idan nayi kwalliya ma ko a abokanka ai kaga za su yaba. Abokanai na? To da zaki ce ni ba ni da ƙanne ko ke kaɗai ce mace?